Assalamu alaikum, muna muku barka da dawowa wannan channel namu mai albarka na ɗan Arewa TV. Siyan iPhone 13 Max da Ummee Rahab ta yi ya janyo cece-kuce a tsakanin manyan jaruman Kannywood har ma da ƙanana da sauran masoyanta. Da yawan mun san farashin iPhone 13 Max, wasu daga cikinmu kuma ba su sani ba. iPhone 13 Max babban ta kai kimanin naira 930 zuwa da 50. Wanda siyan wayan ya sanya ƙananan maganganu akan ina Ummee Rahab take samun manyan maƙudan kuɗaɗe haka. Amma dai duk da haka Ummee Rahab bata ce komai ba akan abin, sai ma wani bidiyo da ta fitar mai zafi akan sabuwar wayan nata. Wasu na ta zagi, wasu na ta barci, wasu kuma na taya ta murna da fatan alkhairi. Mun gode da zuwanku wannan channel namu mai albarka na ɗan Arewa TV.